To ga mata ta Ramatu ga 'yar auta ta Sa'adatu, to ina zan samu da faduka har in samu. Gaskiya ni na rubuta wannan waka. Tabbas murya ta ce. To sunana dai ai ba koyi ba ne, kowa ya riga san cewa sunana Yusuf Jamilu Commander. To gaskiya ba wai iya waƙoƙin barkwanci nake ba, ina waƙoƙi ma kamar na soyayya haka. A'a ba ni na zaɓa ba, mutane ne naga sun fi son wannan ɓangaren, shi yasa ni ɗan gwammaja ne ƙwarai ma kuwa. Kala abincin da na fi so gaskiya ni kowane abinci ne ya samu ina so. Amsawa gaskiya ba ni da aure. Ai duk namiji dai wanda yake da shekaru dai kamar na haka ba za a ce an rasa shi da budurwa ba, amma ni dai to bara in yi shiru dai kar dai a ce wani abu. Gaskiya babu abin da zan ce da masoyana sai godiya. Har yanzu muna nan muna ta kokari ganin abubuwan da za mu samu da masoyanmu a domin su farin ciki. Gaskiya sakon da zan miƙa guda ɗaya zuwa biyu, muna godiya da dukkan masoyanmu masu sauraron mu a duk inda muke da kuma masu bibiyar bidiyoyinmu.